Cakwakiyar makaranta. Oke, a exam din nan me kika rubuta? Wallahi ban rubuta komai ba. Saboda in na kalli paper kawai kai nake gani a Ni cikin. kaina wallahi ban rubuta komai ba saboda tunanin ki ya mun yawa. Zo a yi hidiman nan kawai. Tunani ya dame ni, kin gane? Yanzu kin san me tsaya ki bi. Kin san me? Kalle ni. Nema abba na magana kuma zan sake yi masa akan maganan ki. Kin gane? Kawai in ya so a zo a yi maganan da za a yi a zo a turo magabata ko? Ma ki faɗa kin ji? Mai hali guda daya, oh cakwakiya, oh cakwakiyar makaranta. Babban yarinya. A Sadiq kenan. Babban yarinya wallahi ba ki da kirki. A ce sati biyu kawai ki left school kwata-kwata ba a ganin ki cikin makaranta? Ka ganin abubuwa ne su tani ya wallahi yanzu ma ka gan da na zo na ɗaukan fahimta ne wajen principal ba zan samu dawowa makaranta ba.